sauran wakar taki dole in doka su. Dai irin halin arzikin ki ayyo mora, ga marayu na addu'a ta bara tsare ki. Kin yi karko mamar abu da ke da mijinki, ke bakin cancanta a dole ne a yaba ki. Danki ne Jabir dan arkilla ke wake ki. Allah sa sa'a ta tana gaban dacewa, ki yi min kyauta ta kware abin nunawa. Wadda in makiya sun ka ganta sai rudewa, da ku ne dacewa a sanda ki kirana. 09038382556 Jabir arkilla. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Ta'ala mai yau da gobe na gode ma, da kai kai nisan da babu ni can dama. Kai fa hairul ka kila ya mutu kai ɗaya amma, rika min na yi baituka ga matar mai gaskiya. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Allah salatin ka kayo da ɗawa baban zara, da hawan nan da jikinsa mun ji shi bai kura. Haɗa har a sahabu na shi ƙarshen kara, da malumma da ahali baiti ban ɗebe ba. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Jabir arkilla ne na zo kar ku yi tantama, Hajiya Balki su zan wayar waka ta kuma. Mamar su Aliyu ta mu mamar Usman kuma, tilas na yabe ki mama dan baki da ɗemuwa. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Wambai buga tambura na mamar mu uwar bare, mai kishin tallakanta halinta na rai na rai. Matar Sardauna na Ahmad da jinin kwarai, Hajiya Balki su girgije mai saukar ruwa. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. A gaishe da uwar gidanmu alkibba ta gida, wani na yi tamburan ki baki ya gargada. Ke a fitilar gida ga uga a cikin gida, mamar Safiya da Rabi'a gaida farar uwa. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Yau waƙar ƙauna na zo na rero ku ji kun gani, kuna ƙauna gidan ga an nuna na gani. Ƙaunar ku nake da gaske ni Allah ya gani, da ku ba ni biɗar wani ku ni Jabir gaskiya. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Gaishe da gwana uwar marayu mai kyan hali, idan za a yi man gida ake matsa kuli. Hajiya Balki su tamu mai kyawun asali, mu je dai tafi garkuwar mu mai halin gaskiya. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Mata ga jarumar kunan karfe na tama, mai kare hakunan ku ce tun dama kuma. Kudan taka rawar ku har ku yo juyawa kuma, dan shawarar ci gaban ku ta bada mun gani. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Kai rage min gangar kakar na yau rudewa, in yi baituka na kwarai abin nunawa. Hajiya Balki ta mu mai abin burgewa, mama first lady ce guda da babu irinta. Mu gaishe da uwar gidan mutakin ki na gaskiya, matar dan majalisar muke a gaba kainuwa, Hajiya Balki Ahmad Sardauna farar uwa. Mama ni addu'a ta tabara kara tsare ki,
ya karko mamar abu da ke da mijinki. Mai gida na Sardauna mai yabon halinki, yayi komai a gare ni mama sai kari dai kuma. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Wani sautin manya da yayi daban da na yara, yabon jigo na Ahmadu karshen kara. Baba mai kwarwa maku walla mun yo mura, mai gidan Hajiya Balki baba gwarzo mai gaskiya. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Kai mu je jigo jarumin mu ba mu barinka, sun yi sarar ka da sassakar ka sun yi barinka. Ga Aminu Ahmadu gwamna na gaida ka, Ahmad dan Abdallah ka yi komai gaba kainuwa. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Wai ina Hassana Jakadiya da shiga ne kainuwa. Hadimar Hajiya mama Balki ke baki da ɗemi. Ke fa antina ce gidan ga ko iska ko ruwa. Da kin ganni kina yi min kyauta mai girma. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Kai ina Nasiru na Hajji wai ke tune. Na zo na yi tamburansa dan jigo ne. CEO na Hasima da Rashidin ne. Santino ma alƙawalin da kai min rannan. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Nasir dan Hajiya mu je gaba nawa. Lau idan na yi kiran wayar ka ba ka ɗagawa. Nawa in ma laifi na maka yau yafewa. Dan darajar maman mu Hajiya kuma mai gaskiya. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Alhaji ke tuge danga kumbin kara, arziki na mahaifinku walla na yo mora. Inda yo waka sannadin ku a saurara, na wajen Hajiya Balki mai abin badawa. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Mai da gwarzo dan Hajiya da bashi da tamka, Hajji nau Abakar dan Ahmad ga baitinka. Ta wajen Hajiya Balki dole in wasa ka, walla ni Jabir aiku babu mai bata min kai. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Usman gwarzo dan Ahmadu gagar gasa, daga alkhairi rayuwar ka kai ta kunsa. Ta wajen Hajiya Balki masu hannun kyauta, sana zo kai minta wa darajar ummarka. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Ka Safiya a gaishe da anti yar kirki ce, randadun naga ta gane ni ai dai dace. Ga Aliyu hada har Rukayya karshen zance, malama ke zan jinjinawa ya ce mai gaskiya. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Da Isa ga Rabi'a da Asiya na nan, kundi 'ya'yan mamar mu 'yan gidan manyan nan. Na Balki a gaishe ke mai halin ummarta, jinjina ne a gare su duka 'ya'yan mai gaskiya. Ku gaishe da uwar gidan mu takin ki na gaskiya. Matar dan majalisar mu ke an gaba kainuwa. Hajiya Balki Ahmadu Sardauna farar uwa. Na ku ne Jabir dan arkilla mai wakar ku, yau wuya duk daɗi ku da bani barin ku. Ni da ku alkawali ne da nayi da kanku, babu ranar na guje ku family din Sardauna nau.